أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, kamar yadda kuka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki a wannan feji namu na Darul Fikir TV. Yau ma kuna tare da mu akan fasarar wani mafarki wadda ya kunshi a mafarki na jaka wadda misali mutane suke rikewa. Idan an ce misali mutum ya yi mafarki na jaka, malamai masu fassara mafarki sun kasu a gida biyu. Wasu suna amfani da launin jakar, yaya ya ga jakar, wasu kuma ba su amfani da batun launin jaka ɗin, kawai suna amfani da wasu kuma daga ciki suna amfani da yanayin abin da aka samu a ciki. Wasu suna amfani da kala kamar yadda na ce, yaya mutum ya ga kalar jakar yaya launin ta yake, launi ne na ban sha'awa mai daɗi, to bayanin mafarkinka yana da daɗi. In kuma har launi ne wadda ya zama gabaki ɗaya ba wani abu wadda ya zama mutum yana sha'awa, to kawai mafarkinka yana daga cikin wanda abubuwan da ba mai daɗi ba. Kamar shi kuma babban malami Ibn Sirin ya tafi akan cewa idan har misali aka yi mafarki, idan har mafarkin ya zama jakar da aka gani ɗin misali jaka ce wadda ta zama cikinta abin da aka samu a cikinta abu ne na alkhairi, abubuwa ne irin wanda ɗan adam yana so ya gani, to ya ce wannan mafarkin yana nuni zuwa ga cewa mutum zai mafarki ne da yayi na zai samu wani abu mai amfani, mafarki ne da yayi na zai samu wani abu wadda zai zama na arziki mai albarka. Idan kuma har mutum ya zama ya samu abin da ke cikin wannan jaka ya zama abu ne wadda ba na alheri ba, wani abu ne mara daɗin gani, wani abu ne wanda baya sha'awar irinsa, to wannan kai tsaye mafarkin nasa abin da yake ba da bayani cewa ba mafarki ne na alkhairi ba. Wannan shi ne mutumin da ya mafarki yana ta kaman ɓoye jakarsa, ga jaka amma sai ƙoƙarin ɓoye ta yake, yana ta ƙoƙari kadde jama'a su ga wannan jaka. To idan har mutum ya gan shi yana irin wannan ɓaɓɓoye jakar, to wannan shi kuma abin da mafarkinsa yake ba shi bayani shine akwai wani sirrinsa da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa. Idan har ba wanda ya ga wannan jaka, to insha Allahumma rabbi ba wanda zai ga wannan abu da yake ɓoyewa. Idan kuma har misali an ga wannan abin bayan ya ta ƙoƙarin ɓoyewa ɗin, to shi kuma wannan abin da mafarkin yake ba da bayani, wannan abin da yake ta ƙoƙarin ya ɓuya ɗin mutum ba zai ɓuya ba, abin sai an gani. Mutumin da ya zama ya yi mafarkin jaka tasa an sace ko kuma jakar ta ɓata, to shi wanda ya yi mafarkin jakarsa an sace ko jakar ta ɓata, kai tsaye shi wannan abin da bayanin mafarkin yake ba da bayani shine akwai wasu abubuwansa wadda suka zama suna da ba su da ɗan wani, idan jakar ƙarama ce da ya ga an sace, to abubuwansu ne wadda ba masu girma haurinsa ba, zai rasa su ko kuma za a samu wata matsala kansu. Idan kuma har ya zama jaka ce babba da mutum ya ga an sace, to wannan kuma ana nuna masa cewa kai tsaye wannan mafarki nasa iya ba shi bayanin cewa ko na abinsa da yake da girma, amma wannan abin zai samu matsala. Wadda kuma ya gan shi ya samu jaka, amma cikin jakar babu komai haka na tufafi, jaka ce ta tufafi, amma ba wani abu a cikin jakar,
to wannan kuma idan har mutum ne da yake da iyali, ana nuna masa cewa wani lokaci kusa za a samu ɗan wani canji a cikin halayen mu'amalarsa da matarsa a cikin rayuwarsa insha Allahu. Don haka wannan sai zama kamar dama ce ta yayi addu'a a cikin rayuwarsa. Wasu malaman sun tafi akan cewa idan har mutum ya yi mafarkin jaka a cikinta akwai dukiya mai yawa, to wannan abin da malamai suke gani a cikin wannan mafarki wani abu ne da mutum zai samu wanda zai tsaya wa lamarin rayuwarsa, sai dai kuma wannan abin zai ɗan zo da damuwa wadda za ta ɗan ƙaru a kansa, saboda in kun yi lissafi ai ko a normal haka in mutum ya yi kuɗi to insha Allahu za ka ga wasu abubuwa wadda da bai saba da su ba, ko wasu damuwoyi sun ƙaru cikin yana ga ya wadata ɗin. Wannan shi ne. Amma idan har ya zama misali mutum ya yi mafarki ga shi nan ya ga jaka, da ya mafarkin jakar sai ya zama wannan jaka da ya gani jaka ce ta goyawa a baya, ya gan shi ya ɗauke ta a bayansa kuma jakar tana da nauyi, to shi ma wannan ana nuna masa wasu wata damuwa ce za ta fuskanto shi da wasu abubuwa da za su ɗan ba shi gajiya, to ana buƙatar ya dage ya yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar masa. Sannan wasu malaman suna ga cewa idan har mutum ya ga ya buɗe wata jaka a mafarki, ma'ana ya samu jaka da ya buɗe jakar a mafarki, sai ya zama ya ga azurfa a cikin jakar, to wannan kuma shi ko kuma zinare ya gani a cikin jakar, to shi wannan azurfar da ya gani a cikin jakar to tana nuni zuwa ga wani ilimi ne da zai amfana da shi kuma zai amfanar da al'umma insha Allahu. Sannan kuma zai samu riba ta harkoki da yake gabatarwa insha Allahu. Sannan hakanan shi ma zinare din idan ya gani duka dai abin ɗaya ne, zai samu wani abin da yake buri insha Allahu na cikar burinsa. Wannan shi ne. Ko da yake wasu malamai suna ganin cewa idan har mutum ya yi mafarki idan azurfa ya gani a cikin jaka to shine arziki da ilimi din, zinare kuma suna lissafa shi a cikin damuwa da mushkiloli na rayuwa. Wannan shine. Sai dai idan har mutum ya ga kamar yadda muka faɗa jaka ce a gadon bayansa yana ɗauke da ita, to shi kuma wannan idan ba jakar ba nauyi to wani uzuri ne na jama'a zai same shi wadda bai da wahalar ɗauka, in kuma jakar da nauyi to uzuri ne na jama'a zai same shi wadda yake da wahalar ɗauka. Wannan shi ne. Idan har mutum ya ga ya ɗauki jaka ta bulaguransa ya ɗora a kansa, misali jaka ce ka ga ka ɗauka ka ɗora ta bulaguro a kanka, ka kama hanya misali za ka fita daga gari, to shi kuma wannan yana nuna abin da mutum yake ɓoye wa jama'a kas su gani ne cikin makusantansa, kuma yana burin misali sai abin ya zama ya yi ƙarfi ko ya yi bayyana da kansa, shikenan sai mutanen su gani. Sannan mafarki na jaka, idan har misali mace ce ta yi, macen da ta yi mafarkin ta je misali ta tsaya ta sai sabuwar jaka, to shi wannan bayanin da mafarkin yake mata, in Allah ya taimake ta za ta samu ƙari cikin ƙawaye da abokan mu'amala, za ta samu wata wadda za su ci gaba da mu'amala da ita. In kuma mutum ya ga gashi nan ya kama jakarsa ki yana tafiya da ita, to shi zai fita misali shi wannan ba a kansa ya ɗora ba, a ƙasa yake jan jakar yake tafiya da ita. Wannan shi kuma mafarkinsa malamai sun ce to shi ma mafarkinsa wata damuwa ce take fuskanto shi,
sai ya zama ya yi ƙoƙari ya dage da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya yi masa maganin wannan damuwar tasa. Wanda ya gan shi kuma ya je ya sayi jaka ta bulaguro, to wannan shi kuma ana nuna masa cewa zai tafi, zai yi ƙoƙari ma'ana wajen bincike ya samu abokin da zai amince da shi, ya zama sun ci gaba da mu'amala insha Allahu. Kamar yadda wasu daga cikin malaman suna ga, idan har ya zama idan mutum ya yi mafarkin jaka, misali mutum ya yi mafarkin jaka, ya ɗauke ta tiki da ƙyar ya ɗauki jakar ya ɗora a kansa, to wasu malaman suna gani daga cikin masu fassara mafarki cewa shi wannan mutumi zai samu wani makwabci ne, wadda makwabcin zai zama ba mai kyakkyawan hali ba ne, sai ya yi ƙoƙari wajen ya jure wajen mu'amala da shi. Wasu malaman kuma suna ganin cewa idan har mutum ya yi mafarkin irin wannan, to ana nuna masa cewa kai tsaye zai yi wani laifi ne, ana nuna masa ya kiyaye saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, shi kenan wannan ya huta idan ya kiyaye. Wasu daga cikin malaman suna ganin cewa idan har mutum ya zama ya yi mafarki, misali shi kuma kaman wallet haka, kaman wallet, ai kun ga misali wallet kaman jaka yar karama, abinda larabawa suke cewa mihifas, wanda ana dan sa sha aljihu ne haka misali, ko kuma wani gurin ajiya mutum yana boyewa. Idan har mutum ya ga shi yana tare da shi, idan ya gan shi yana rike da shi a bayyane, to shi ma wannan wani abu ne da nasa da zai bayyana a idan mutane. In kuma har ya zama mutum ya zama ya gan shi yana ɓoye ba kuma ya ɓoye, to asirinsa ne zai ɓoye wa mutane. Mutumin da ya gan shi kuma ya kama hanyar bulaguro ba tare da wata jaka a hannunsa ba, to shi wannan ana so ya ta neman gafarar Allah, kuma ya ta addu'a ta alkhairi, domin mafarki ne wanda babu alkhairi a cikinsa. Mutum ya ga ya kama hanyar bulaguro ba tare da jaka a hannunsa ba, to shi wannan abu ne wadda ba za a so a fassara shi ba insha Allah. Haka nan wanda ya ga misali mutumin da ya ga ya zo kamar tashar jirgi, yana ta ƙoƙarin jiran a kawo masa jakarsa, yana ta jiran a kawo masa jakarsa, to wanda ya gan shi yana ta ƙoƙarin yana jiran a kawo masa jakarsa zai yi bulaguro, to shi wannan ana nuna masa zai yi ƙoƙarin yaye wani asiri ne wadda aka ɓoye masa. Wadda kuma ya gan shi ya samu jaka, amma jakar ba tasa ba ne, bai san jakar ba, to wannan ana nuna masa wani zai saki wata mata, shi kuma zai auri wannan mata a cikin rayuwarsa insha Allahu. Wanda ya zama misali ya yi mafarki, shi kuma ya yi mafarki ya samu jaka cikinta da kuɗi mai yawa. Idan har misali ya samu wannan kuɗin bai san ta ina jakar ta zo ba, to nan zai samu wata damuwa ne, bai san ta ina damuwar za ta zo ba. In kuma ya samu kuɗi mai yawa a cikinta, kuma ya ga ta hanyar wadda ya samu, to shi wannan zai samu wani sirri ne ko wani ilimi ko wani abu mai muhimmanci a cikin rayuwarsa insha Allahu. Wanda kuma ya ga jaka, sai ya ga ya san me ita, amma ya tsaya ya ƙi ya kai ya bayar da ita, ya tsaya yana ta morar jaka, to shi ma wannan ana nuna masa zai samu wani abin wani ne, zai ta mora yana amfani da shi kafin ya bashi,
kuma wadda wannan abun bai halatta gare shi ba, abu ne na layin kuɗi. Wadda kuma ya ga ya yi mafarkin jaka, sai ya ga gashi da ya mafarkin jaka ɗin kamar an rasa mai ita, sai kuma yanzu daga baya ya ga ya yi cikiya, ya ga ya samu mai ita sai ya bashi. To wannan ana nuna masa shi a mafarkinsa abubuwansa da kaman ko ya rasa ko kuma ya gagara gane kansu, to insha Allahu rabbi abubuwansa za su dawo normal, ba shi da wata matsala insha Allahu. Zuwa nan ne muka zo ƙarshen iya abin da za mu faɗa game da fassarar mafarkin jaka. Ko da yake kuma da na so mutum da mun ce akwai mai kala, mu ƙara da bayanin mutumin da ya yi mafarkin jaka mai kala ɗin. Misali su malaman da suka tafi akan launonin kalar jaka, idan har ya zama jakar ta zama fara ce, to wannan ana nuna masa mutum akwai abin da yake ƙoƙarin ɓoyewa, kuma wannan abin da yake ƙoƙarin ɓoyewa ɗin abu ne mai kyau, babu matsala insha Allahu. Jaka kuma wadda ta zama baƙar jaka ce, to wannan malamai suka ce ba ta nuni zuwa ga alheri, tana nuni zuwa ga ɓoye wata damuwa, kuma ga wadda ba mai damuwa ba to ɓoye wata mugunta da yake son zai yi wa wani. Jaka kuma wacce ta zama jajjaka ce, to ita kuma tana kunshe da labari ne wadda ya zama mai tasiri, wanda ya zama mai daɗi. Jakar da ta zama mai kala-kala kuma, idan mutum ya ga ya mafarkin jaka mai kala-kala, misali ita wanda ya ga ya yi mafarkin jaka mai kala-kala kuma, shi wannan tana nuni zuwa ga jawuwar wani ɓoyayyen alkhairi ko kuma wani ɓoyayyen ilimi gare shi insha Allahu. Wannan shi ne wadda ya yi mafarkin mafarkin irin wannan. Wanda ya mafarkin kuma jaka wacce ta zama ruwan ganye green kenan haka, to wannan shi ma alkhairi ne, wani abu ne wanda zai zama ba shi da damuwa insha Allahu. Amma idan har jaka ta zama a fatattake, ga ta da matsaltsalu ga waye, to wannan mafarki ne wanda jakar ba ta ba da bayani mai kyau. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Anan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.